Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, muna yi muku fatan alkhairi. Barkanku da sake ziyartar tashar nan ta Giyawa TV, tasha mai farin jini a gare ku masoya. A yau ma tashar taku mai farin jini ta Giyawa TV ta sake nazari ne da duba domin samo muku zafafan kalaman soyayya waɗanda za a bayyana kamar haka. Ga su gare ku masu sauraro. Kin zamo haske mai haskake duhu, kana ki cire min duk damuwata. Na sani zafin so ma kan iya saka ƙwaƙwalwa ta kasa samun natsuwa, amma a zahirin gaskiya ni ke ce kike cire min damuwata. Ki bani fuskarki, kana ki sani cewa shi lokaci baƙo ne, yakan zo ne a cikin waɗansu daƙiƙu ko mintuna ko kwanaki ko makonni ko kuma watanni ko shekaru, amma duk daga ƙarshe dai zai zo ya wuce ne. Amma soyayyar da muke da ni da ke ba za ta taɓa wucewa ba, domin za mu rayu ne da ni da ke har abada. A tare za mu yi rayuwa ta soyayya, kana mu rayu a matsayin masoya na tsawon lokacin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana da ni da ke. A waɗansu lokuta kawai nakan zauna ne ni kaɗai, cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Ba abin da yake zo mini a wannan lokaci face tunaninki. Shi ne yake dinga ziyartar kowane sashe na ɓangaren jikina. Daga zarar na fara irin wannan nau'i na tunanin naki, farin ciki ne kawai zai ci gaba da ziyartar zuciyata na wani lokaci mai tsawo. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Wannan ranar tamkar hakan ne nima a gurina, domin ku ba ɓoye-ɓoye. A fili na fito nake bayyana soyayyata a gare ki. A bainan nas, ba na shakkar kowa ya san ina son ki. Ki sa a ranki ni naki ne, ke kaɗai. Haka zalika ke ma tawa ce ni kaɗai. Ba kishi a tsakaninmu. Ina so mu rayu rayuwa ta masoya har gaban abada. Ina matuƙar son ki mai suna.